wai in dawo in kwanta nan ban na ki dawowa in dawo dai na ki dawowa shine yazo na rufe dan fuska na haka shine wai dariya nake yi ya kwada mun mari ya sake kwada mun mari sai wai in zo in kwanta daga nan na zo na kwanta. Irin Kiristoba Musa su fito su gaya ma duniya ya kamata a yi mamu haka. Jami'un tsaro ya kamata su nemi faɗe da matan mutane. Su jo suna bincikan gida suna ɗaukan kuɗi su fito su gaya mamu. A ɓangaren shugaban kasa muna nemi wanda yake magana da yawun gwamnatin Tinubu ya fito shi ma ya yi magana. Duk mu wasu magana na a taimake mu a yi magana akan wannan magana. Al'ummar Fulani da ke yankin Kog a ƙaramar hukumar Barikin Ladi ta jihar Plateau sun zargi jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da cin zarafi tsoratarwa a lokacin wani sumame da jami'ai suka gudanar a yankin nasu. Mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin bai dace ba inda suka ce ba su fahimci dalilin da yasa DSS ke ci gaba da kai musu sumame a kowane lokaci a yankin ba tare da wani bayyanannen dalili ba. Sun kuma yi kira ga Darakta Janar na hukumar DSS da ya gudanar da bincike kan zargin da ake yi. Maryam Yakubu Ibrahim mai shekaru 16 mazauniyar yankin Kog da ke karamar hukumar Barikin Ladi a jihar ta Filato ta bayyana cewa a daren Asabar jami'an hukumar DSS sun shiga garin nasu sun bi gida-gida tare da tsoratar da mazauna yankin. A cewar Maryam jami'an DSS da suka shiga ɗaki sun yi ƙoƙarin cin zarafinta wata mai suna Hadiza Muhammad. Ina kwanci kawai sai ɗaya ya cire min hula yana tattaɓa min gashi shine na tashi a gurin da na tashi a gurin shine na je na zauna a can. Da na zauna wai in dawo in kwanta nan ban na ki dawowa in dawo dai na ki dawowa shine yazo na rufe dan fuska na haka shine wai dariya nake yi ya kwada mun mari ya sake kwada mun mari sai wai in zo in kwanta daga nan na zo na kwanta da na kwanta shine ya sake cire mun hulan kuma yana tattaba ni. Ahmad ita ma ta bayyana yadda jami'an suka yi kokarin cin zarafinta a lokacin gudanar da aikin. Zan zo ba. Sai ya tashi sai ya fita sai ya tafi sai ya je ya dawo zuwan shi ya kai 5 yana fita yana dawowa kuma da dawowan shi zai kunna sigarin nan ya sha daga baya da hakan sai na ce kai ni zan koma ma ɗakin ƴar uwata sai ya kama ni sai ya rike muna kokuwa da shi har muka zo kofa sai na samu he na kucce da na kucce hannunsa sai na gudu na zo wajen ƴar uwana na samu ita ma tana kokuwa da nata a ɗaki da ya gan mun yi biyu har sun zo kofa sai ya sake ta sai suka fita. Bayan daga hakan mun je mun zauna a cikin ɗakin sai akwai wata makwabciyarmu a bayan gida. Yaran su ma sai suka gudo sai suka kama ɗaya. Yar nan majikanmu ne sai suka kama ta su rai 5 a kanta. Shine sai suka zo suka gaya mana sai muka gudu sai muka zo sai muka je wajen. Shugabannin al'umma da mazauna yankin sun ce DSS ta daɗe tana gudanar da sumame a yankin kan wasu zarge-zarge da ba su da cikakken bayani ko hujja. Ba zai yi a kanmu ba ya sare lafiya don ba ja mu beri ba. Ja mu ɗauka mataki 1, 2, 3 ko mataki bayan mataki mun ɗauka. Kuma abin da ja mu ɗauka na shari'a ne mu ba ma ɗaukan doka a hannu. Mu mutane ne masu son zaman lafiya. Saboda haka mun kirawo ku mu yi kira da ku a gaya ma kasashen duniya duk maganan nan kowa ya san ga abin da aka aikata mana. Mu shawaran da muke bayarwa da roƙon da muke ma hukumar gwamnati in akwai wani mai laifi a cikinmu mu muna roƙo a daina bin mu cikin gidaje ba babba ba yaro ba karami babu mata ba namiji a dinga guduwa da mu a dinga kore mu a yanzu mun yi kwana 4 a jere ko 5 ma zan ce yau babu wanda yake kwana a gidansa kowa ya dai gude shiga cikin jeji ya je ya kwanta an mai da mu kamar mu bamu da yanci a kasa kenan har ga Allah mu ma fa ɗan adam ne mu ma fa injijin na Plateau State ne ba wai mu baki bane don a kallon ku wannan guraren dukan ku kowa wanda ya kalli wannan wurin ya san wannan gurin babu gurin ba wanda zai isa ce zai faɗi adadin shekarun zaman da aka yi wannan wurin mu ba baki bane. Sun kama mana babanmu mai shekaru 70 kuma yana da faman jinyan kafa kuma ba shi da mata a gida ya bar yaran shi guda 2 ba wanda zai kula da su sun tafi da shi sun kama mana dottijo mai shekara kusan 80 nan
kusa da anguwanmu sun tafi da shi ma yana fama da ciwon shuga ba komai bane yake ci. Wannan abun da suke mana gaskiya ba daɗi. Kwana 5 yau, kowane 12 dare sai mun fita gidan da je mu da guduwa. Mu dawo kuma za mu duma abinci. Ba ma cin abinci, yara muna jan su muna guduwa, suna kuka muna kuka muma suna bin mu da gudu. Yau kwana 5 kowace safiya sai an kama mana mutum. Mutane 6 yau aka kama mana a anguwan nan. Da suna jami'an tsaro kenan. Ga dattijon nan shi ma ba shi da lafiya, yana da ciwon hanta, yana da ciwon koda, ba shi da lafiya, an kama shi ana ta kokuwa da shi an tafi da shi. Muna kuka muna kallo. Dan Allah muna roƙo a ɗauka mana mataki, a ɗauka mana mataki. Ko da yaushe a yamma da barikin ladi nan ba mu da kwanciyar hankali, ba ma bai. Ganin samun martani daga hukumar DSS ya ci tura, inda jami'an hukumar da ke barikin ladi suka ƙi yin bayani tare da umartar wakilin mu da ya je shalkwatar hukumar ta jiha. Bayan isowar wakilin shalkwatar hukumar ta jihar, mataimakin musamman ga darakta janar ya bayyana cewa shalkwatar ƙasa ce kawai ke da ikon bayar da amsa kan irin waɗannan tambayoyi. Kawo lokacin haɗa wannan rahoto, shalkwatar DSS ta ƙasa bata bayar da wani martani ba.